zikiri daimun ba za mu bari ba shehu samin ne mai gidan mu faru kai ba gidan zikiri daimun ba za mu bari ba shehu samin ne mai gidan mu faru kai ba gidan zikiri daimun shehu samin ne mai gidan mu eh ai daimun shehu samin ba za na kaza ba in na zo kun kofar ba ake bude man ba inda ni ban da burko idan ba shi ba na zabe shehu soyi wana kurba salliman ta salam shehu ban yi maki shi ba shehu samin ne mai gidan mu wai na kuke shehu to fa ga sirrin nan wanda kowa ya ga yin fita gurin shi din nan kogowa fasa taron maza fashin aikin nan shehu samin in so ga ya fi man aikin nan wanda babu ya kini cikin sa ban gane ba shehu samin ne mai gidan mu tun da na fito a kwana ba zai yi in koma ba me kira dai na kiran ka dan ba zan ji kan ba tun da na ya da mati ashe ba na ki zuma ba gaskiya ni daga shehu ban yi mai madi ba tafiya da tafi wasu ba su bar suka ba shehu samin kai ne ka so ma aikin mu kai shehu ba mu ke yi ba kai kake yi mai kai ya mana ba dan halin mu ko aikin ba mun gode shehu samin ne mai gidan mu shehu kai ne ke jan mutum ka ja babar shi tafiya da tafi sai ka dunkule a ban shi ka do yayye duka tattare kannan shi sai ka sa wasu sai be shi wasu suna zagin shi ya abin yake ne shehu ni fa ban ganewa wayyo shehu shehu samin ne shehu samin farkon fita sular haskawa shehu samin karshen fita zuwa komawa shehu samin mai alƙalam gidan zanawa kai ka yi zanan nan da babu mai gogewa shehu hasken sama na ƙasan ba baka kyale ba ayya shehu shehu samin ne shehu murhu kusa da kai ake ɗorawa sannu sirrin halaraka kafin dafawa ya muradi sirrin biyar kana wanzarwa shehu samin na so ta ya ci karfin lewa ya gidan gaba ka daga mu je ba za mu iya ba lamarin ka ne shehu samin ne mai gidan mu alfirdu da ka zo fa an ka ce maka hanzi mai zuwa ta gidan kowa ya yi gyara kinzi shehu da gidan makiyan ka na ga kai warwatsi ko kaɗan zaki ban ga yi kalar raini ba a cikar soyayya raini da masoyi mumuna a cikin shehu da yi manfa masoyi ko da rai ko ma babu mun rike ka masoyi ai uwa fada da sai lahuya ya aka yi gafan ruhi da jiki dukansu sun zama baba gidan zikiri da yi ma shehu samin ne mai gidan mu kai wani dan mace ba zai saka ni in juya ba tunda dan mace bai sani na rike shehun ba sharrukan ku da zagin ku ban ji ban gansun ba kai na gidan limami ba ya ki bin jami'i ba ai muna a gidan shehu ba mu ki yin sallah ba shehu samin ne mai gidan mu eh mu bayan baira ne kanan iyalan yas wanda ya ja mana koyi sama zai kasa warwas gana manzan Allah molan mu samin in yas ko wasan kabare ya ba san ka da abul abbas madarar bara mu shehu ban ka tamka daga ba ba wani shege zai raba mu da shehu mu yan wakare su yawan kwana baba daga soyayya da yi mun ba za mu bari ba mi ta yin sama kuma laddafi ba zai yanke ba mi ta shan baira sutura ba za ta tsaya ba su ko si ta gani yan tsiya ba za su haye ba shehu samin ne mai gidan mu eh la ilaha illallah da yi mun baira ce a gida da waje kariyar mu ai baira ce a zaman mu da tashin mu kasuwar baira ce kana yin mun ce in mai shaka ka baira ce
baban baba godiya shehu shehu sami ne ne kai ni dan faira ne kowa ma kuma ya fada da abokai na kaf gausi ya fara yada yayyukan dai na duk yan faira a fada araba mu da shehu wannan kuma ba wani da ko shine nan a sama kan ba zai yi ba shehu sami ne garkuwar mu samina baba shehu samina ayya ba za gane maka ba ainihin lamarin shehu kai ba zai dauka ba ya mewa maratul uhura kai ne ba ba da babu kamar kumfaye kun ba san maka ba shehu saminu daiman shehu shehu saminu na bi kana bi karshen dace shehu saminu kaunar ka ma gurum jari ce ni a bar ni da kai ka ishe na aikarara ce rigana kana dauna be ni fan saki zarce na ga dan shahu ai ba zai fi dan zaki ba ko alama shehu saminu ne mai gidan mu sallamawa mun yo ga shehu saminu dodar mun bi min bi kauyar mu mun gani tafiyar dar ba kaya kuma ba marmara cikin gausi dar shehu saminu wallahi ka tsaya mana gamsar dukkanin wanda ya ja da mu ba za ya haye ba haka lamarin yake shehu saminu ne shehu baba kalifa kabiru ba wai ne ba ya fi shehu saminu ruhi da jiki kai duba sai da fa mazaje da'ira wuta sai baba kawo ga islam shehu banga sun zauna ba sa kalifa mazaje rijal ba wai ne ba ayya shehu shehu saminu ne mai gidan mu sai ya dama mu kaddama mu je aniya dai sai ya dama mu basira lafiya tafiyar dai sai ya da sai da ya kurum shehun dai sada dai ya amara sai ya rana filayin dai masa Allah komai ba za a nuna maku ba wayyo shehu eh shehu saminu ne mai gidan mu shehu a cikin gaɓar mukaddam Abdulrahman ka ba har ladara sarkin gida layin nan shehu sajin kan baya sada zaki lukuman shehu ga majanunan ka sai fulayi gidan nan salisu ruhin shehu ban mu ma fara ba ayya shehu shehu ga dan maryam da ibrahim auja balalu abdul majid su bi sama baya wuta mukutar mai sunan shahida yakuba wuta mai tiyata da amanar shehu cikin ta shehu ga dairi daiman ba za mu rabe ba a cikin shehu shehu saminu ne mai gidan mu asli yawon muje awwala da rane giwa mai mukaddam abdullahi mu dangi shinawa shehu malam nasir a sasanu su fanawa abdurrahman na warabu wada a cikewa an ti dai ya mara adu ban cire ku ciki ba daiman shehu shehu saminu ne mai gidan mu godiya ga Allah rabba da ya ba mu uban nan da ba kamar shi kudu ba sirrukan koyar da zahiri suna gumba ba ga mubarak amar na shehu ba wai ne ba ta gurin shehu saminu na ku yaran baba ayya shehu mun gode shehu Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah